inna kin ga jarabata ta fito ta yi kyau. Takardar me wannan? Takardar jarabata ce. Ina na ji ka kana ta ihu tun daga waje kaga da ina da murya da na yi buɗan ce a yirri har makota su ji. To alhamdulillah Allah mun gode maka. Kin ga na samu damar shiga jami'a. A'a ba damar shiga ba tukunna sai kai ta adda Allah ubangiji ya bada sa a ci gaba da karatun nan. Inna baba yana ciki ne? Yana gona shi da kanin kai. Ka je nuna baba. Wannan irin zubutu dan nema to ba girin dace mai. Baba, jarabata ce ta fito. Wannan gudu sai ka ce wanda aka koro kana ta baba. Kabiru kaga dai kai ne babba a gidan nan. Yayyanka mata din na aurar da su suna gidajen miji. Yanzu idan ka tafi waye zai riƙe gonar? Kaga dai makarantar nan ai ba kusa ba ce. Saboda haka abin da nake so da kai ka yi haƙuri. Wannan abin da aka samu Allah ya amfana shi. Ka yi haƙuri. A shi jaka. Abokina ne. Waya ne, me labari? Kwana biyu. Yana kusa ka kawar da damuwa ne. Dai bari kawai. Menene wannan? Duba gani. Wannan ya takardar shiga jami'a ce. Sawa sa kai dai. An bakka gida ne ka shiga da karatu? Ba wani ba. Ita wannan jami'ar nawa ce ko a gida zaka iya yin karatunka. Ina nuna godiyata ga jami'ar NAU wadda ta bani dama na ci gaba da karatuna. A gefe guda kuma ina kula da aikin mahaifina. National Open University of Nigeria NAU.